To jama'a kun san wani abu ne? Duk duniya ni ban taɓa ganin ɗan ta'adda irin wannan gayan ba, irin Himitti ba. In ga dai mutum ɗan ta'adda wallahi ban taɓa gani ba duk duniya irin Himitti. Jama'a a cikin kwana uku kaɗai a cikin babban birnin Fashir na Sudan sai da ya kashe mutum sama da 3,000 wannan a kwana 2 kaɗai. Mutum ɗaya sai da ya kashe mutum 900 mutum ɗaya kuma ya ce zai cike wani ɗin. Mutum sama da 5,000 ya kashe a rana ɗaya. Wallahi ana bama-bamai a Gaza, ana kashe-kashe a Syria, ana kashe-kashe a Yemen, ana kashe-kashe a sauran ƙasashen Larabawa. Ban taɓa ganin kisa na kai ko Boko Haram kun ga dai babu irin azabar da mu gani na Boko Haram ba ko to wallahi ban ga irin barnar da wannan bawan Allah yayi ba. Saboda kawai an yaudari gwamnatin Sudan, an ce za a yi sulhu, ta yadda ta dan matsa daga nan shi ma ya ɗaya. Yanzu idan ka shiga media ta ko ta ina ba abin da ake magana in ba maganar abin da ya faru a Fashir ba. Duk inda ka shiga yanzu abin da ake magana kenan a Fashir, abin da ya faru kenan, kuma wannan ɗan ta'addan shi ya yi shi. Saboda kawai 'yan ƙasar sun bari gwamnatin ta shigo ta kuma saboda koma me ma 'yan ƙasar suka masa mawatinin civilian me suka yi masa. Ko da a cikin sojojinsa dama akwai 'yan kabilun da ba sa shiri da su a yankin Darfur, a yankin Niyala din nan akwai kabilu da yawa wanda ba sa shiri da sojojinsa. To shi yasa sojojin da suka zo ba ruwansu, kawai kowa kashewa suke. In fa suka shiga anguwa sai su tara mutum 200, 300, 500 gaba ɗaya su buɗe musu wuta. Yanzu idan ka shiga babban birnin Fashir, in ban da gawawwaki ba abin da za ka gani, babu abin da za ka gani. Wannan ban da ƙauyuka sai da fa aka matsar da su aka kai su bakin boda. Amma American ta yaudari gwamnatin Sudan, aka ce za a yi maganar sulhun da za a yi kenan. Na rantse da girman Allah, kawai ana dan ba su dama suna shigowa, kawai suka shiga kan mai uwa da wafi suna ta kashewa.